Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Abata Hausa TV. A yau za mu kawo muku bidiyon yadda za ka saita wanda baka so ya status ɗinka na WhatsApp. Wannan abun ba wani abu bane mai wahala, abu ne cikin sauki. Muna roƙon ka da ka danna wannan bidiyo namu alamar like. Idan kuma a YouTube kake kallon mu, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe. Idan a TikTok ne ko a Facebook, muna buƙatar ka danna mana alamar follow. Mun gode. Ba tare da bata lokaci ba ko wani abun, za mu tafi cikin bidiyon namu kai tsaye domin ku ga yadda za ka saita duk iya wanda kake so kar ya ga status ɗinka. Idan ka zaɓa duk wanda kai wata ka danna shi kake so, yanzu zai bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Gashi nan na shiga WhatsApp ɗina, zai buɗe yanzu. Yawa yana loading. Gashi nan ya buɗe, za ka shiga danna wajen status ɗin inda ne wajen kibiya. Yanzu za ka shiga. Yawwa za ka danna wancan ɗigo-ɗigo guda uku, gashi nan shi ma na mai jakibiya. Gashi nan za ka ga status relevancy a sama, wancan shi za ka danna nan ma, sai ka danna wannan na biyu, my contact expect. In ka shiga shi ma sai buɗe, sai watso ma duka lambobin WhatsApp ɗinka. Idan ya watso duka lambobin, sai ka zaɓi wanda kake so kai ya gani. Gashi nan duka lambobin cikin wayata ne suka fito, gashi nan na WhatsApp, gashi nan ana ta jawowa. To yanzu ba za gani duk lambar da na tick ne danna mata mark, alamun jan kut ɗin nan ya fito, to in status ba su gani ba. Gashi nan wannan duk lambar da na danna haka, in status ba za su gani na status ba ma za su san na mai ba. Na cire su daga ciki, har sai san da ka zo ka janye wa mutum wannan mark ɗin da ka yi mai tukunna, abin zai fita. Gashi nan ina cirewa. To kai idan za ka yi, idan ka yi musu mark ɗin ka zaɓi wanda baka so su gani, sai ka, in ka gama ga wannan alamar nan ta good a ƙasar nan, gashi nan na mata jakibiya ita ma, sai ka danna. Shikenan ka gama, ka saita. in kai status ba za su ga me kai ba. To wannan shine darasin namu na yau a wannan tasha tamu ta Abata Hausa. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku shi kuma wancan na ukun na ƙarshe, shi kuma mai amfanin shi. Insha Allah ku jira mu, za ku gani. Mun gode. Ka danna mana alamar like a wannan bidiyo. Mun gode.